dinare 100 kimar gida, dinare 100 kimar makotaka da zan sayar, ba zan barka ka gaji wannan makotakar a san gaba. To da makocin makoci ne. Da aka je aka masa aka ce kai wani makotaka da kai ita ma sai da ita ake. Sai ce nawa aka ce gidan ke na biya. Ni ma ba zan bari ya tashi ba tunda ya san kimar alheri. Na biya kuma na bar masa gidan. To haka ake yi. Wallahi ibn al-Muqaffa in ya taso daga ofis, babban marubuci ne na Banil Abbas. In ya taso daga ofis akwai wani guri da ake masa shimfiɗa, fadawa su zo su kewaye shi a gindin wata katanga. Sannan sai ya ji an ce za a sai da gida. Sai ya ce nawa ne kuɗin gidan, aka faɗa sai ya biya. Sai ce kuma ya barwa mai gidan, domin ina zama a inuwar gidan na zama makoci, in na bari ya sai da gidansa ban kyauta ba. Sannan kuma in na tambaye shi me ya buƙatar ka dan na biya, shi ma cutarsa ne, dan ba sai na ji buƙata, amma tun da ya sa gidan ya san gidan zai iya biyan buƙatu, sa na sai gidan kuma na bar masa gidan, shi kenan. To haka ake makotaka. Wani kuma sai da gidan arha, sai yan uwan suka ci a kansa, ka zubar da gida, ka sai sha ya lumuna ne, an bi ito bin ruksi manzili walam ya alamu jaran hunaka yunajjisu wa qultu lahum kuful malama fa inna ma bi jirani hata galud diyar wa tarhasu. Suna ta zargi na sai da gidana araha, ba su san akwai wani mugun makoci da yake musguna mun ba. Sai na ce dana ku daina zargi na, da makoci gida yake tsada ko ya araha. To haka ne ba sai koyar da mu kula da makotaka da kiyayewa. Ko a rai makoci yake jin ba a yi abin ba, yake jin aransa, in wani abu ya taso za ka iya cusarsa, annabi ce ba ka da imani. Har so uku ya rantse, ya rantse. To wannan ya kamata yi kokari mu kula mu kyautata. Yanzu duk mafi yawan cutatar da mutane da ake yanzu da makotaka ne. Sace-sacen mutane a sace musu a duk makota ne. In yana jin haushi ana mutum yana samun, sai ya je dinga harbo masa in su fitunu. Ya san lokacin fitarsa, lokacin dawarsa inda yake zuwa, sai ya faɗa, sai daɗi ya kama shi. To ba ya cuce shi ba ma, in yana jin makoci yana jin wani abu zai iya cutatar da shi, shikenan magana ta ƙare ta lalace. Sai malamai suka ce kana so ka auna kanka a wannan mizanin da annabi alaihi ya faɗa, sai in makocinka baya nan, baya gari ko baya ƙasa, ƙarfe 2 dare aka je ka a tsakar gidansa, sai wani mai annamimanci ya buga waya ya ce wane, na ji wani a tsakar gidanka, na ji shi a cikin gidanka yanzu ƙarfe 3 dare. Ce in gabansa ya faɗi to baka da imani, ya za ka cuce shi. Amma da ya je sai ce alhamdulillah, duk yanda aka yi matsala ce zai kashe min ita, to ka tsira. Haka musulunci so makotaka ta zama, a kyautata, sai komai ya zauna, komai ya tafi lafiya. Mutanenmu da za iyaye haka suke. Akwai wata dattijuwa taɓa zuwa nan gurina, ta ce mijina ba mahaifina ne ba ni, ban taɓa ganin sa ba, makoci ne ba da ni. Ya ɗaura auren da ya zo ya gaya mahaifina, ce na aurar da wance, ce baka kyauta min ba. Ai baka bukata sai ka gaya mu. In za a yi shayi, a tattara yara na makota duk a yi musu shayi, a dinga kawo musu kajin nan, ana taya musu sha tare da arzikin suka zo fita, a yi musu ɗinkin sabbin kaya a sallame su. Shi ma yanzu duk wannan an kashe shi. Abubuwa irin wayannan abubuwa masu alheri duk ana nema a basu su mutu, ko ma sun mutun sai abin da ba a rasa ba. Sannan daga cikin abin da annabi alaihi salam zo da shi shine kyautata wa mata na aure, husnul ishra. A hajjinsa ta bankwana alaihi salamu sai yake cewa inna linisaikum alaikum haqqa wa lakum alaihinna haqqa alla yudina furshakum ghayrakum wa la yudkhilna ahadan takrahunahu buyutakum illa biznikum fa in fa'alna faqad azina Allahu lakum an ta'diluhunna wa tajruhunna fil madaji'i wa tadribuhunna darban ghayra mubarrahin fa in intahayna wa alanakum fa alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf innama an-nisa'u indakum awan
akhastumuhunna bi amanatillahi wastahalattum furujahunna bi kalimatillahi ittaqullaha fin nisa'i wastawsu bihinna khaira. Annabi alaihi salam yace matanku kuna da haƙƙi, suna da haƙƙi a kanku, ko kuma kuna da haƙƙi a kansu, kar su shigo muku da wani mutum gida, kau kuma su bar wani ya zauna a shimfiɗan mai gida sai da izini. in ku suka sami saɓani suka sakandanta suka yi abin da suka ga dama Allah ya muku izini ku takura su